Wani abu mai kama da almara ko kuma in ce ɗaura kai shine yadda aka wayi gari da ganin gawar wani matashi na Fi'o Hafizu kwance cikin jini bayan da uwar ɗakinsa Hafsat Sirajo ta caccaka masa wuƙa ta kuma aike da shi lahira. Matashin ɗan asalin jihar Bauchi ya gamu da ajalinsa ne a hannun uwar ɗakin nasa Hajiya Hafsatu bayan ta ce ya yi yunƙurin hana ta hallaka kanta, ita kuma ta ga bari ta huce a kansa. Da take ƙarin haske kan yadda ta aikata kisan, ta ce ita kaɗai ta hallaka shi ba tare da hannun kowa ba, shi ma ta hakan ne ba a hayyacinta ba, hasali ma tana fama da cutar damuwa ne. A cewarta ta yi yunkurin hallaka kanta ne, shi kuma ya shigo don ya hana ta, sai suka kaure da kokawa inda ta yanke da wukar a hannu, bayan ya kwace ne kuma ya ce ta shiga ban ɗaki ta yi wanka. To sai dai bayan fitowarta daga ban ɗakin ne kuma ta gan shi kwance kan kujera a falanta, hakan ya sa ta lallaba ta ɗauki wukar ta kuma caccaka masa ƙahon zuciya da wasu sassan jikinta, har ma ta yi mana ƙarin bayani kamar haka. Kisan kai ya haihu kamar wana yake, ya hana ni kashe kaina ne, yana kokarin hana ni kashe kaina ne. Bayan ya kwace wukan a hannuna, mun yi dambe da shi, ya kwace wukan a hannuna, to na yanke a hannu na ta zuba, sai ya ce je in cire kayan jikina, na je na cire na sa wasu, to na fito daga ban ɗakin sai na gan shi yana kwance, don da an ba mashi da lafiya ya sha magani ne yana kwance, kawai sai na ga wukan a gefe, shi ne ɗauka na dinga daddaba mishi, yana gudu na bi shi da shi har sama, shi ne ya tsallaka balkoni ya kwanta, ni kuma sai na sako na fita a gidan na tafi famasi aka min dressing. Komai ma ya zama kamar dan uwa ne kawai. Farko ni na fara kawo shi, amma daga baya kuma sai ya zo ya zama kamar wani babban yaron mai gidana ne. Business muka fara yi da shi, na bude shago a Zurot, sai ya kawo laces da wannan ya zuba a ciki da mayafai. Daga nan kuma sai ya zo yana kawo business ideas muna yi tare. Aka bude pharmacy, aka bude shagon drink store, ya zama ni da shi mu muke monitoring komai da komai tun da shi ba shi da lokaci. To da ta ga ta aikata wannan ta'asa ne kuma ta kira mijinta mai suna Ɗayyaba Abdullahi, tana shaida masa ga fa abin da ya faru, ita kuma ta fice ta tafi kemis domin a duba ta. Sai dai a cewar mijin, bayan ya dawo ne ya ga ta'asar da matar tasa ta aikata, nan take ya nemo wani dattijo shi ma da yake aiki tare da shi don a yi dabarar yadda za a kawar da gawar. To abin da ya faru ni dai bana nan, kamar da yamma haka sai ta kira ni a waya, sai take ce mun sun yi samu fada ita da Nafi'u, to ya kai mata wuka zai yanki hannunta, ta kwace ta caccaka masa wukar, sakamakon wannan yaro. Da na zo to akwai wanda yake kamar guardian dina ne, sai na kira shi, ana ce masa Malam Adamu, sai na gaya masa ce kaji ga abin da ya faru, sai ya ce to bari ya zo, in ya zo gidan sai ya ga yayin da yake, wanda ya zo sai ya tabbatar da cewa wannan bawan Allah ya rasu, ta kashe shi. Ko da yake amsa tambayar jami'an tsaro Alaramma da ya wanke gawar ya yi mata sutura, ya ce shi kam taimako ya yi, amma babu hannunsa cikin kisan kan. Sana karfe 5:30 da yabu kira na waya, sai akwai matsala ta faru a gidansa, na ce ta me yace a hili na zo, ya zo da mota misalin karfe 6 sai mu je gidansa. Akwai ga wani bayani da wata matsalar ta zo, domin matsalar ta zo ni nake zuwa nake ni da wannan wanda kamar yarsa dinnan muke kwantar da wata dukkan mutum fitina, sai ya ce ko wata rigima ce ta matarsa ne gaba daya. To sai da muka je sai ke bani bayani a hanya, sai Nafi'u an masa aiki na basir, amma Allah ya masa nasuwa, amma matarsa ta bashi bayani cewa ta taɓa masa wuka ya mutu. Na daga shi a na daga shi na ga duk jikinsa akwai caccaba wuka gaba daya, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan aikin ne ba zan iya shi ba. Ita kuma tace dan ba aikin ba ta kashe kanta a nan take yanki, an ba mi wannan ba ta ke kanta wannan aikin kenan, wannan wankan. To gudun idan mun fita za ta ke kanta, tace gudun kar a zo a bi ba wannan, to yana daga cikin gaskiya abin da sani wannan wankan. Muhammad Hussaini Gumal shine kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, ya kuma yi ƙarin haske kan yadda suka samu labarin da ma yadda wannan mata ta amsa ita kaɗai ta aikata wannan laifi. Wanda aka kashe direba ne a gidan, shi ke taimaka mata wajen aikace-aikacen gida. Mijin a ɗan kasuwa ne, yana wajen kasuwancinsa, sai ta kira shi cewa ta yi faɗa da direban, ta soke shi da wuka, ya faɗi, ita kuma bata san hankalinta yadda ya kasance ba, sai kawai ta bi shi da wuka ta caccake shi a wurare daban-daban na jikinsa, wanda har ya zo ya faɗi ya mutu. To ita kuma ba yadda za ta yi, dole ta faɗa cewa gaskiya ita ta daɗe tana ƙoƙarin kashe kanta, shi ke hana ta. A yanzu dai rundunar 'yan sandan ta dukufa bincike kan lamarin, inda ta ce da zarar ta kammala binciken za ta aike da waɗanda ake zargi kotu domin su girbi abin da suka shuka. Muktar Yahya Usman, Premier Radio.